tambari amarya mai yin kokari Aminatu sannin ki fa yar gari auren ki an daura ba a zancen bari ki zo ki taka yau fa da hanzari amarya ta ango ke ce sarauniya bikin ku ne na zo na yi shagali Usama bin Laden na yi tambari Kabiru sarki na zo da tambari ango amarya ku zo duka yan gari ku rausaya ku yi juyi da shagali hatta da ni Usama na ne bikin nan ba a manta da ni auren ku an daura duka yan gari maza da mata kowa shagali za a yi bikin girma kowa ra'ayi maza da mata kowa kyalkyali hata da ni ba za a bar ni baya ba ku duba amarya da ango kyalkyali ta Usama bin Laden ni ma kyalkyali ni dan magai nake muku tambari ango amarya ku taka lafiya na zo ne shawara ka duba amaryan nan dan ta gajiya Aminatu ita din ta gajiya dukkanin kulawa na kanya ke ci da sha sitira kai halarci mutunci dukkanin kai kar kai wasa mutane yau su jiya ka rike sirrin matan na amana ce gare wani dukkanin kulawa sai ki komai yake sosai ki je ki iya ce inin wannan sai ki iya ce bari Aminatu sai bari don wannan shine aljannar ki Usama na kuma mai tambari ka zo ga Zahra da Hassan ma yau ku zo ga Alhar ma Husaini sun iso hatta da Lamido nai ma kira ina ka huta kai ma na ka zo ka taka dan arziki Usama ne
na yi tambari a nan zan bar mu sai